manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dan
manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba in ka shiga matsala damuwa ta yawa ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ita nausawa ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba in ka shiga matsala damuwa ta yawa ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ita nausawa ita dan manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi wallahi naga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba in ka shiga matsala damuwa ta yawa ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ita nausawa ita dan